Bauchi bala. Mun janje ni Bauchi. Mun taso bala yan wani har sun fara Bauchi. Daga mun taso bala wanda ashe sun kasa bacci. Shi kuma wai har zuciya ta fara daci. Kujerar gwamna mu bala gariyar gwamnati. Fito da shirin gadon kai aka wazo na mulki. Ka amsa kira idan ka fito a nan ta nuna kaci. Bala gatan bala, bala na wajen bala, anan muka dan bala, bana sai mun walwala, kwararre dan kula, ina zazze wala, ashe ya wanzula, ya hango bala, a amumin kammala, a Bauchi bala zai ba bala. Kujerar gwamna in dai ka fito kai za ka ci, bala dan wanci mu kan haka mun yi tabbaci. Birni kauye ta tabbata ba mai zaukaci.